mabuba. Farko rabbana gwani mahalicci, sarkin nan ne ya ce na madaci, kuma Allahu shi yake ba mu ci. Taimaka mun na yi waƙar yanci, waƙar annabi rasul masoyina. Shi ne takamar mu dukkan halittu, shi ne annabin da ya rubutu. Barka ka wuce tuni na karatu, duk mai arziki da kai ya zutu. Barka dai, barka shugaban da babu irinka. Barka babu wanda zai daddaka, dukkan annabawa babu irinka. Dole na ma yaban da babu irinsa, sai dai ga waɗansu na zagina, wai sun ce na bar yaban ga masoyina. Manzon Allah shi ne burina, kaga dole ne na yi mai waƙana. To ya sa a yi na bar san manzo, domin dan Amina dan shi muka zo, kuma sai dai yabansa duk inda na zo, domin shi yabansa na sa kwazo. Kai mai yin rasula ai soko ne, in ka kira shi ma gare tilas ne, domin san rasula ai sutura ne. Fifita shi dole ne fa gani, domin shi kadai ne zai ceto, ranar nan da babu mai yin ceto. Dukkan annabawa sun yi su ceto, sai al-Mustafa da zai yi ceto. Ya Allahu na gwani garo na, ceto na kawai a barwa masoyina, domin na sani zai yi ceto na. Ba ma ni kadai ba har dukkan bayi, masu kaunar ilawa har ma mai yayi. Ma'ana dai rasulu mai sanye sanye, shi ne takamar mu dukkanin bayi. Mai ƙarfin da babu mai yi masa mulki, mai kyawun da ya wuce yusu da mulki. Dole na zabga bai tika ba wani raki, dan ƙaunar rasulu ba a yi mata raki. Kai magiya rasuli na ban mamaki, amma ni a kansa sai da yin mulki. Komai dai a kansa karku yi mamaki, domin kansa babu mai yi mulki. Kai ni dai yaban ma'aiki ba fashi, domin dukkan lamari sai an sashi, domin kowa kaunu ba wani tamkar shi. Dole na bashi kariya ko ba mashi, shi ne dai lawuna ke gaishe shi, shi ne dai lawuna ke gaishe shi. Dole durkusa kasin gaishe shi, kun mai tambura in kara neman shi. Ni Abdullah kun sani ban da kamar shi, kuma bikiyinsa za na sire shi da mashi, don kowa ne ba shi da inganci.